Idan da zo. Oh yeah. Nigeria, Nigeria, from top to bottom. A wannan maura ake magana ina da inda banza za ta faɗa kai ya za a yi da wannan dafa za a yi ba kai sai ma ka jira an dafa kenan ba ka san waye saman mulki ko lalle kai ba ne wannan yawa da nake yi sha'i haka zan cita haka zan yau ce na koshi ina gaya ma ruwa na can cikin wannan kawai zan yi kai wannan kai na ka yi abin nan Wace kake ci? ba baka san waye saman mulki ba Buhari bane Buhari baka san yau to shinkafa take ba ice ma ya tsada kana yaro aiki yaro a yanan ni yanzu zan cika ciki na kawai in je ya bacci Nigeria,